Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Amintacciya Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba abokan arziki da sauran 'yan jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Ina so ne amfani da wannan dama domin na sanar da ku gon ƙara wayewa da mutane kai wani abu da yake ta faruwa wanda ake ta kishin ɗin maganganu wai mai girma jagora zai koma jam'iyyar APC. Wannan magana da ake faɗa jam'iyyar APC jam'iyya ce ta ɗan Najeriya. Mai girma jagora yana da damar da zai iya shiga jam'iyya APC a san da ya ga dama a san da yake so, amma duba da abubuwan da suka faru da wanda suke faruwa da wanda muke hasashen za su faru, wannan magana idan aka yi tunani a kanta babu ganshin gaskiya a cikin ta gaba ɗaya. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce ta lalata Najeriya a tarihi, lalacin da ba a taɓa yi ba. Shi ko jagora mutum ne wanda yake da kishin gyaran ƙasa. Duk mutumin da yake da kishin gyaran ƙasa babu mutumin da zai shiga wannan tsari. Saboda haka akwai abubuwa da suka faru ta karkashin ƙasa wanda sun neme shi ba laifi bane wani sun neme shi shiga, saboda duk mutum mai inganci in ka neme shi ba laifi bane ba. Saboda haka akwai bukata da suka yi da ita yanzu. Mu kuma mun faɗa wa jam'iyyar APC idan suna son jagora Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC ba laifi bane ba, sai dai idan za su ba shi tiket na takarar shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, to wannan shine ya sami yadda zai da magoya bayansa. Amma in ba wannan ba wani tsari da za mu shiga jam'iyyar APC ko wani abu. Magoya bayan Kwankwasiya suna ɗaya daga cikin wanda suka kowane gida na siyasa yawa a Najeriya. Saboda haka shi akan kansa rayuwarsa ta yi kyau, ba abin da bai samu a rayuwarsa ba abin da bai zama ba a rayuwarsa, kuma babu irin mutuncin da bashi da shi a duniya. Saboda haka kullum yana faɗa ma su suke su zama kamar sa, to kuma sai ya zama kamar su. Saboda haka a daina wannan tunani da Allah da Annaba, a daina wannan tunani bashi da tushe, kuma a ƙara yin tunani a gani. Yanzu a jihar Kano mu muna da yan dan takarar gwamna guda ɗaya wanda ko da an samu wani dalili da za a tafi mabukata su shigo, mun kai da yawa muka yan takarar gwamna 2 zuwa 3. To amma jami'ar APC yanzu a jihar Kano tana da yan takara sun kai guda 10. Yau muka shiga APC mu ma ba mun zama sai yadda Allah ya da mu ba. Yanzu a jihar Kano tsakanin majalisar jiha da tarayya akwai kujeru guda 64 wanda gaba ɗaya Kwankwasiya za mu tsaye da 'yan takarkaru. Idan muka shiga APC ba sai dai a zo a ce a rabawa a bamu guda kaza. Muna da sanatoci guda 3. Yau muka shiga APC ba zuwa za a zo a ce ya za a yi ba sai mun sa za a bamu ɗaya. To haka wannan tunanin da Allah mutane su daina yi, banmu da makoma a jami'ar APC. Idan mun samu makoma bata wuce a ba mu takarar shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da fatan alkhairi, mu ci gaba da yin kuma tunani da kuma duk wayansu maganganu wa'inda wayansu mutane wanda za su yi amfani da ku, musamman ku yan cikin jami'an mu, da Allah kada ku ƙara ɗaukan irin maganganun nan ku ci gaba da yaɗa su. Sun san muna da ƙarfin midiya, mun ƙarfin kowa a midiya, to za su yi amfani da mu sai su saka zance a bakinmu mu kuma mu ta yaɗa shi. Wannan magana bata da tushe. Na gode Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.